Ha? Yawa baba. Subhanallah. Ga wanda nake so din nan na kawo maka. Fulani irin kyau. Shin kin san me kike ga mun kwa? Malam. Baba. Mun lafiya baba. Ya na ga yana ciccije baki Fulani. Yanzu duk ki rasa wanda zaki roro. Sai wannan mutumin. Malam ya sunanka? Sunana dan buki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin musulmi ne kai ko dan buki ba kike ga mu? Ƙwarai kuwa baban mu ma shi ne limamin masallacin layan mu. La haula wala quwwata illa billah. Lalle wajen kiwon balbela da ban nan hankaka. Yaro ka ko da biki duro a makaci. Shin to kana sana'a? A'a baba, na yi caca. Shin sai kuma wace sana'a kai dan buki? Na yi tallan giya. La haula wala quwwata illa billah. Fulani irin kyau. Kin ga jogogo da yake ebo mu. Har tallan giya yayi. Inna kabairul isma fa kenan. Wallahi. Babban zunubi ka haita langiya sai me kuma dan buki? Wallahi kuma sannan na dan tattara kwanaki a wagi a layin mu ga baki ina rasa dai dan kashewa ta kowane tattare su a wajen na gama kowane siyar kowane je na siyar da su. Sai me kuma kai? Na yi gadi a gidan solo. Subhanallahi an kuma sai me kuma? Na yi prison. Kai prison? Inna gidan dan kan da fake nan. Ƙwarai kuwa. To me kai ka kuma gidan dan kan dan buki? Wallahi ko wata yarinya nan a wallahi mu ina gama wa ina santa. To na gama ko ya da auren yarinyar nan kawai na gama wa banta. Kawai ne ya ga ina rasa yadda zan yi da shi ko na bar ma mai na kashe shi kawai. Ni ma kenan dai kokar za a soka min nan gaba. Ƙwarai kuwa. To ai ni kam gaba ɗaya ma ka ba da tsoro. Da haka ke ka zan yi magana da ita. Nan gaba zan kira ka dan buki ba komai ba. Ina hada ki da girman Allah. Fulani irin kyau sunan baba ta na sa miki ɗa na gari da gidan uba yake aro dole ki nema mutumin da kirki sanan na haɗa ki aure shi kin ji ko gashi kuma yi kama abu asufa ta shi ba mutum a kin banza ake gidan na zo ina lazimi ana kan sa ki zo ka da mun hankali